barkanmu da sake saduwa a cikin bitan labarunmu na mako. Shirin da Miyetti Allah Kautal Hore Media Team ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Ibrahim Ramudake nike sallama tare da yi ma masu kallonmu fatan alheri. A cikin makon da ya gabata ne da kuma farkon wannan makon, ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta gudanar da taronta na ƙasa, wato General Meeting. A yau a cikin shirin za mu duba abubuwan da suka wakana a cikin taron da aka gudanar. Sannan za mu ji ra'ayoyin wasu waɗanda aka karrama a lokacin taron. Sai ku biyo mu a cikin shirin. Ni Ibrahim Ramudake zan ja ragaman shiri. Da farko za mu saurari jawabin mai girma National President na Miyetti Allah Kautal Hore, Dr. Bello Abdullahi Bodejo, wanda ya yi a lokacin harkar ilimi har gwamnatoci da sauransu mafi yawa mutanen mu ne da ciki. To don haka muna tunani ba dalilin mu zauna gaba ɗaya a mana jama'u gaba ɗaya a duba a ce dukkan Fulani makiyaya a Najeriya yankin nafas ko wani yan fashi da makami ne. Don Allah in yi haka ba a mana adalci ba. Fulani makiyaya mukin nafas mun yadda adda ne. Mun yarda da cewa a kowane ƙabila, a kuma kowane jinsi akwai mutanen da suke da nasu irin aika irin nasu. To amma kuma wanda suke aika-aikan nan kuma su ne suke aika-aika, amma ba wai dukkan mu nan gurin nan ba. Kamar ni dai yanzu na sani, wallahi a zuri'ar mu gaba ɗaya ban taɓa sanin ma menene wai sata ba. To amma in akwai wanda suke sata ko wanda suke abin nan, muna gaya musu idan suna yi ne domin su samu kuɗi, idan suna yi ne domin samun matsafi, yadda ba ana hana musu ‘yancinsu, to ga lauyoyi mun kafa don Allah duk wanda yake da koke-kokensa ya zo ya gabatar mana da wannan koke-koken mu tabbatar da cewa an abana. A harkar ilimi akwai mutanen da muka zaɓa wanda suna nomadic ɗinmu, wanda suna nan sakatare zai bayyana su kuma za mu gabatar da su kamar yadda za mu gabatar da waɗannan lauyoyi. Daga ƙarshe mu ƙara jaddada musu su ma za mu bibi abin da ya shafi harkar ilimi. Za mu roƙi gwamnoni, za mu haɗa kai tare da su mu tabbatar da cewa an kori jahilci wanda yake yawo a cikin al'amuran Fulani. Domin wanda duk ya gama university ya je ya zama to yana da digiri nasu, bare je daji ya je ya hau adda ya sare wani ba. To za mu yi iya ta ƙoƙarin wannan. To daga ƙarshe ban san ko cewa ko zan sake dawowa a nemi in yi jawabi a nan wurin nan ba. Don haka zan gabatar da su lauyoyin nan kamar yadda aka ce gabatar da su sun faɗa abin da turanci ne wani inauguration. Abin da suka faɗa ga nan an yi inauguration mai hannu na yawan lauyoyin ɗin Gombe. To ngire an donge an don cewa emin taskani on goɗɗo wi umminay on ko kuma goɗɗo ɗo wi ñamanay on ɗenɗago ko ga lawye en moɗon a waɗata e rawol maɗa ko ɗum taaliɗo hukuma warutami. So takardar da za mu sayni wanda za mu rattaba hannu tsakaninmu da lauyoyin nan, wanda daga yanzu da zarar na sa hannu a wannan takarda to kamar yadda wani MC ya faɗa an sake ɗauke wuta a nan wurin nan ma sai mu ce kai lauya ka musu turanci irin naku me yasa haka. To ga takardar zan sa hannu. Fulani muna tare da ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya. Na farko mu guji duk wani abin da zai iya kai tsoro ya kasance da cewa a same mu lauya ya bi al'amarin ka ya tarar da cewa ka samu kai ne baka da gaskiya, ka ga ba za mu ji daɗi ba. Amma kuma muna son mu tabbatar kai a muna tare da ku. Jiya wani ya ce wai na faɗi wata magana, na ce wai duniyan Fulani suna yi na kuma ina yin su, to kun ne ni iya Allah wallahi. So yanzu ba za mu sa hannu a wannan takarda a yanzu. Already na riga na ga kuma kun sa zan rattaba hannuna don saboda wannan takarda ta fara aiki daga yanzu, kuma ga ƴan uwa na makiyaya kowa ya fahimci abin da ake.
National President yana son ya hannu a wani takarda wani wa'a mai kiɗa ya buga a yan gwa da ake ciki yana sa hannu a wannan takarda da aka kaddamar da lauyoyi masu bin kadin duk wani bafulatani a Najeriya wanda aka danne masa hakkinsa ko aka ci zalinsa. Ba za su tsaya ba za su yi kasa gwiwa ba sai sun kawo wannan haƙƙi ko a hannun waye kuma ko a ina ne. Ga su da zafafan lauyoyi ne masana. Dama zalunta Fulani da ya haifar da abubuwa da yawa. Ba Fulatani an san shi da kama kai da son zaman lafiya. Amma an kai shi gongo kuma iya ramawa. To a sani har yanzu sai kuma kwamitin ilimi kamar yadda National Secretary ya yi magana. Education Committee din muna da Alhaji Musa Ardo, Director Nomadic na Bauchi. Akwai Dr. Hajiya Zuwaira daga Kaduna. Akwai Dr. Amatu Muhammad daga Jigawa. Akwai Dr. Umar Ardo, Director Extension na Nomadic Commission. Akwai Professor Umar Kari, Sociology Department University of Abuja. Akwai Dr. Abubakar Gire, dama shi yana cikin Director Ilimi na wannan kungiya. To su ne za su jagoranci kwamiti na farfado da ilimi a cikin makiyayan yan uwanmu. Sai kwamiti na zaman lafiya da kuma haɗin kai. Akwai Dr. Suleiman Sani, SA na President akan inter-ethnic relations. Sai akwai Dr. Abdullah Ardo, SA na President kan Peace and National Cohesion. Akwai Chief Frank Owuke, Ambassador Dimu na Meti Allah da ke South East. Akwai Ambassador Olufemi, Ambassador Dimu ta diaspora, ita ma tana cikin kwamiti. Su ne za su tabbatar da cewa duk wani kodi tsakanin Fulani da sauran 'yan uwanmu da muke zama tare da su a Najeriya an samu maslaha. Daga cikin mahalarta taron akwai uwar gidan gwamnan jihar Bauchi. Ita ma za mu ji kaɗan daga cikin jawaban da ta gabatar. Zai fi da kai kuma zai kawar da kai daga dukkan wani abin da za ka aikata na aika. Ɗan adam ajizi ne dole wata rana ya yi, amma fa inda ilimin nan zai kawar da mutane daga dukkan jahilcin da zai sa kansa a cikin wahala. Da yawa waɗansu fitinu da yake faruwa ba Fulani kaɗai ba kowane yare. In ba Allah ba shi ne Allah mahalicci da yake da haƙurin da babu wanda ya isa ya shi. Kowa da yadda Allah yake jarabtarsa. Wani yana da saurin fushi in an masa sai ya rama. Idan ba za ka iya haƙuri ba ka zo rama ka rama kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daidai da abin da aka yi. Amma yau gashi an kawo mana cewa idan an cutar da kai ga waɗanda za ka je ka kai musu. ‘Yan uwana Fulani masu ilimi waɗanda suke cikin gwamnati, lokaci ya zo da za mu haɗa kayukanmu da ƙarfi da ilimin da mu muka samu da arzikin da muka samu da connection ɗin da muke da shi domin ku taimaka mu waɗanda suke dajin nan ba su ci ba su sha ba, waɗansu ake zuwa a yi posting ɗinsu a ɗaya ‘ya'yansu, domin ina da committee on sexual gender-based violence. Na kan yi ziyarta waje daban-daban. Na kan ga yaran Fulani da waɗansu sun shiga cikin wani hali da kuma an ga masu wani ma yaron bai ma san cewa shi rai ma wajen sa ma laifi.
na je police station na samu wani haɗu ya zo babbanu ne ƴaƴan babbanu ne ɗaya ƙarami ne ya yi rai shi yana zaune ma a kan kujera ya ɗaga kafansa ya haɗe a yadda yake zama sa da baka ya zo na tsuna na ce masa baba ne ya kawo ya ce yara ne ga shi abu da ya garin yaya ya ce to na ce ba ɗaki da ya ne da iyalan ku duka da ya ce wannan kamar kina wajen ya ce to ka gani yanzu wannan test ka ga abin da ake so abin da mutanen mu suke so shi ne sensitization and awareness and orientation. Fasting dole ne da mu so mu da su ba wai kai sai abu wanda ba su sani ba a yi musu dariya. Ba Fulatani ba ƙauye ba ne kullum yana so ya koyi abin da ya sani. Ni as a Fulatani da kuma ɗan uwan Fulani da suke dace. In ya aikata abu da wuya ki yi correcting ɗinsa ya ci sai dai ya ce miki ya kuma sai kuma zai ce miki ya gode. Yanzu wannan shi ne babban aiki a gabanmu. Mu yi ƙoƙari a ba da serious sensitization a bakurar da wannan ayyuka da ɗan uwan lauyoyi za su ba za su iya yi su kare ba dole sai sun samu haɗin kai waɗanda wato networking daga cikin daji don fitilan ai ba Fulani da suke cikin gari abin yake samu su waɗanda suke daji wanda ma mutum ya je ne wani yana cikin rukunsa kuma dole zai ci zai sha kuma idan noma ya zo ina kiwo na san yadda tsadar kiwo a cikin gida yake. Yanzu za mu bi wasu daga cikin wakilanmu domin ganin abubuwan da suka ɗauka suka turo mana a lokacin babban taron. Da farko, an mu bi Hawwa'u Abdulhamid, wadda ta bi tawagar Lamido Fulbe a lokacin naɗin wani sarauta. A ji maganar sargari. Sarki Abubakar yana jawabi. To jama'a, salamu alaikum. Jama'a, mai girma, sarki ya kana shi Ahmadu Abdullahi. Gaskiya ne, Allah kara maka daraja. Allah Ubangiji ya kara maka daraja. Allah kara dare mana kai. Mai girma. Me yace Allah mai Afirka mai duniya gaba gida. An gode muku. Gaskiya ne. Wakin suya kada mai kwari. Man gida baka bacci. Man gida baka bacci. An gode muku. Yau da Allah ku shiru sarki shiru ba. Haba. Wannan yau har loke nan ko ka so ko ka ki kana bakin ciki ka fada gada. Gaskiya ne. Iyaka wanda Allah ya bamu to shi na haddo ni ma na tabbata tun zan makan baɗi. Gaskiya ne. Abin da za yi na Fulani in ya gagara sai a zo wurin shi. Gaskiya ne. In ya zo nan to ba ka sani za mu ɗan yanka ka kaɗan. In ya gagara za mu zo nan amma bai gagara ba. To akwai wani magani a ci shiru sai a yi shiru a can. Gaskiya ne. Kwarai. Saboda haka duk wanda yana kasan tudun wanda gaba daya da Fulani to yau ga haɗon ku. Ga harɗon mu nan. Da Maroka duka. Tun da an bishi rawani kowa ya san da shi. Abin da ya zo na Fulani to kar ku bi nan ku yi can kawai. Gaskiya ne. To saboda haka ana da bayani masu ƙarfi. Bayani na farko bangaren 'yan TikTok waɗanda aka yi taron karrama samarinmu matasa kenan. Matasanmu matasa kun ga irin taron da an yi can an ji wani ya abi ka yi mana ka te kuje. Gaskiya ne. Allah kuwa a gidan kasa. Amma yanzu an ce matasa za mu yi buki sai ka ga biya gagara. Me na kawo haka
yara kai yara na shawazin a da sai a hadu a yi sharo an wayo an sami ko ina da ana sharo da karshe na ko ina ya kana ki ana yi gaskiya ne amma yanzu in an ce hadu a yi buki to ba magana sanda ba magana no sai adda to me ba kyau dare to me ya kawo wannan na biyu maganan makiyaya an da wurin fulani yanzu kuma an muleka 'yan tiktok domin ganin irin kyaututtukan da aka gwaje su da kuma lambobi na award. Inda ta bella ba ta yi kunji babanmu na ashe kai inda ta bella ba ta yi kunji babanmu na ashe inda ta bella ba ta yi idan da in namu na hagu fito mu bashi hannu a ga ba ta yi yalli jam na sani kwali jam nan da kodai din Darura Pinoy din, na imay diray din. Yasaman de moy din Sorry many in Jodi, Dalu jaman dodi Jami in Jodi. Kanjon ni mi waidi Nami bellon doidi Rami gangar bama pa Ni hella buma, Ma bama gidama da hella ni ma Hella ni ma bama Daranana lagu ahanja agido am. Mini ema poko mitun awani bete. Mini ema da. A jarama Haidar SK, muna godiya Haidar SK. Yanzu za mu leka shafin TikTok domin ganin kyaututtukan da aka ba wasu daga cikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Wai ina masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce kyautar da aka ba mu Dr. Bello Badejo. Muna gode wa Aminu S. Bono, sannan muna gode wa babanmu Dr. Bello. Rabu godiya nake sarki godiya nake ya rabu godiya nake sarki godiya nake ikon ka ne ka nuna dan sarki godiya nake izar ka ce ka kare dan sarki godiya nake a gidan ka ba a nuna ni naki godiya nake kayo cuta da magani sauki godiya nake to rabu sani in ishe jarmai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Magana ake ta Bello Badejo, babanmu ikon Allah, wato shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore na Afirka baki ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billahi al-ali azim. Ku biyo ni ku sha labari. Alhamdulillah, kamar yadda na ce ku biyo ni ku sha labari. Alhamdulillah, mun gode da Bello Badejo, wato babanmu, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore na Afirka baki ɗaya. Babanmu, mun gode maka, Allah isaka maka da alkhairi, Allah isaka fa haka, Allah ya kare gabanka da bayanka, Ubangiji ya ɗaukaka ka. Saboda haka jama'a, kun san me yasa nake ma babanmu Bello Badejo wannan addu'a da fatan alkhairi? Bawan Allah nan ya kira mu, ya karrama mu, yanda kuka san ƴaƴansa na cikin shi, haka ya ɗauke mu, bai nuna mana bambanci ba, bai nuna mana wani abu ba, ya ɗauko mu, ya karrama mu, ya ba mu masauki mai kyau, ya ba mu cima mai kyau. Sakamakon yanda muka burge shi, har da a cikin mu da akwai wanda aka ɗau nauyinsa a ciki, har da ni a ciki. Babanmu Dr. Bello Badejo, na gode, mun gode sosai. Sannan muna godiya sosai da su kansu jagororin waɗanda aka ɗora su akan abun, daga kan Aminu S. Bono zuwa sauran ma waɗanda ban mentioning ɗin sunansu ba. Muna muku fatan alkhairi, muna muku godiya. Kuma sannan jama'a, dan Allah, kamar yadda babanmu Dr. Bello Badejo ya taimaka matasa, musamman 'yan arewa tiktokers, ya kamata masu hannu da shuni su ma su fito da su taimaka ma wasu daga cikinmu waɗanda da akwai masu karatu, waɗanda suna son yin karatun babu, da akwai waɗanda suka gama karatun babu aikin yi. Mun gode babanmu maganin kukanmu. Ina godiya, muna godiya, ba ma ni kaɗai ba. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana.
Dr. Bello Baɗeja babanmu na ashe. Aujourd'hui aussi c'est da ta Bello Baɗeja kun ji babanmu na ashe. Da ta Bello Baɗeja kun ji babanmu na ashe. Da ta Bello Baɗeja fulbe dan fulbe na batu haya. A fulbe babanmu na, a fulbe babanmu kai. A Baɗeja babanmu na, a Fulani babanmu na, a Baɗeja babanmu na. Kan a kubini in dangana, wa Baɗeja in jinjina. A sauti ya kai ko ina, a gidan ga ya bayyana, a murya ta ka zayyana, a sunan ga ya zagaya, a sunan ga ya zagaya, a jiran dubu ka isa, a jiran dubu ka isa. Babanmu na, babanmu na, da babanmu na, babanmu na. Kai, sound ɗinka yana shigo mun, yana shigo mun, yana shigo. Bare da babanmu ne. Lijam, nasari kwalijam, anotti yam sainam, minotti baba bam, kode jolala minotti ma idan da fulful jama, Allah hoki ma kai, da ta Bello Baɗeja kun ji babanmu na ashe, kai, da ta Bello Baɗeja kun ji babanmu na ashe. Da ta Bello Baɗeja fulbe dan fulbe na batu haya. A fulbe babanmu na, a fulbe babanmu kai. A Baɗeja babanmu na, a Fulani babanmu na, a Baɗeja babanmu na. Kan a kubini in dangana, wa Baɗeja in jinjina. Ma sauti ya kai ko ina, a gidan ga ya bayyana, a murya ta ka zayyana, a sunan ga ya zagaya. Sunan ga ya zagaya, a jiran dubu ka isa, a jiran dubu ka. Manya jiran maza ne, gayya ta tashiwa ne, kyauta ta mai kuɗi ne, lada hakan jirum ne, bayar hakan da dai ne, yau ko gidan farai ne, tamarin na gaisuwa ne, dafa'i na garkuwa ne, ga kawu ga Baɗejo, a Baɗeja garkuwa jo, yau za a tashi ajo. Yara kawai ku duka, mai gardama ya ganka, mai masa banka banka, a shirginmu ya yi burka, barkar mu ta yi barka, bashinmu ya yi suka, mai kirkira ya saka, mai tattara a girka, dan sarki ni ka waka, saki na je na sanya, sakin fushin na boda, Bello Baɗeja ni na gaida. Da ta Bello Baɗeja kun ji babanmu na ashe. Kai, da ta Bello Baɗeja kun ji babanmu na ashe. Da ta Bello Baɗeja fulbe dan fulbe na batu haya. A fulbe babanmu na, a fulbe babanmu kai. A Baɗeja babanmu na, a Fulani babanmu na, a Baɗeja babanmu na. Kan a kubini in dangana, wa Baɗeja in jinjina. Ma sauti ya kai ko ina, a gidan ga ya bayyana, a murya ta ka zayyana, a sunan ga ya zagaya, a sunan ga ya zagaya, a jiran dubu ka isa, a jiran dubu ka isa. Baɗeja ga uban fulke na, ga uban fulke kai, a Baɗeja ka kai uba Afirka ba. Aljanna tun a duniya. Sai Baɗejo, sarkin Fulanin Afirka. A wannan karon ma ya sake yin abun ayaba. A ƙoƙarinsa na ganin ya kyautata wa abokanan mu'amalarsa. A inda ya cika alkawarin da ya ɗauka na ba da shanaye da kuma kuɗaɗe gami da lambobin girmamawa ga mutanen da suka yi nasara. A gasar waƙarsa da aka sanya a shafin TikTok. Dama Hausawa na faɗin kyawun alkawari cikawa. Hakika Baɗeja dai ya cika nasa. Ɗumbin jama'a sun yi son barka tare da fatan alheri ga Baɗejo. Saboda irin yadda aka tarbe su hannu biyu. Kuma ya yi haba-haba da kowa ba tare da ya nuna wariya
ko launin fata ba. Alhaji Bello Badejo. A duk shekara Yakan bawa matasar ƙungiyar Miyatti Allah sama da mutum 2000 jari. domin kowa da kowa ya dogara da kansa. Bugu da ƙari yakan ɗauki nauyin karatun wasu. Tare da kuma biya wasu daga cikin matasa kuɗin registration na makaranta. Alhaji Bello Badejo ya tura wasu kasashen waje domin yin karatu. Ya biya wa da yawa daga cikin mutanensa aikin aji da umra. Yaban gwani ya zama dole. Badejo ikon Allah. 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 Sai Dr. Bello Badejo. Waye yake so ya ga dan aljanna tun a duniya? Sai Badejo. Sarkin Fulanin Afirka. A wannan karon ma ya sake yin abin ayaba. A ƙoƙarinsa na ganin ya kyautata wa abokanan mu'amalarsa. A inda ya cika alkawarin da ya ɗauka. Na ba da shanaye da kuma kuɗaɗe gami da lambobin girmamawa. Ga mutanen da suka yi nasara. A gasar waƙarsa da aka sanya a shafin TikTok. Dama Hausawa na faɗin kyawun alkawari cikawa. Hakika Badejo dai ya cika nasa. Ɗumbin jama'a sun yi son barka tare da fatan alheri ga Badejo. Saboda irin yadda aka tarbe su hannu biyu. Kuma ya yi haba-haba da kowa ba tare da ya nuna wariya ko launin fata ba. Alhaji Bello Badejo. A duk shekara Yakan bawa matasar ƙungiyar Miyatti Allah sama da mutum 2000 jari. domin kowa da kowa ya dogara da kansa. Bugu da ƙari yakan ɗauki nauyin karatun wasu. Tare da kuma biya wasu daga cikin matasa kuɗin registration na makaranta. Alhaji Bello Badejo ya tura wasu kasashen waje domin yin karatu. Ya biya wa da yawa daga cikin mutanensa aikin aji da umra. Yaban gwani ya zama dole. Badejo ikon Allah. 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 Sai Dr. Bello Badejo. Ɗaukacin ma'aikata da kuma ɗaukacin abokanan aiki na Miyatti Allah Media Team. Ni Ibrahim Ramodake nike cewa idan kun ji daɗin shirin sai ku bar mana ra'ayoyinku a comment section na Miyatti Allah TV domin mu ci gaba da kawo muku irin wannan shirin a duk mako.